Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabi karim. Bisa labari da ya iso mu cewa kai rarara dan uwanmu kana taimakawa almajirai. Dan uwanku almajiri. Dan uwanmu almajiri kuma kana taimakawa almajirai. Kana shigar da su makaranta kuma kana taimaka mu mana wajen a tabbatar cewa an kauda matsalar bara da kuma cin zarafi da ake wa almajirai. Wannan ya samu mun ga cewa a nan kwamishin na almajiri ka cancanci mu girmama ka, mu kyautata maka, mu baka wannan lamba ta yabo a matsayin mutumin da yake taimakawa harkar almajirci a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya ƙara albarka cikin al'amuran da kake yi, kuma Allah ya ƙara maka daman taimakawa almajiran nan, kuma Allah ya baka ikon ka yi wa kwamishin waka ta almajirai ta musamman.